Me gida ku nuna ka sha. What? Ka kara azumin ka ne gida. Arwallata ne kai. Haka aka arwalla yan da ido na kai kurbi 3. Ka ce arwallata ka kai. Ba ki dai gani ba ko? Wallahi kurbi 3 kai kuma na gani. Don Allah to ki ruha min asiri. Wa? Don kamar ya ruha ma asiri. Wallahi ka dai ji tsoron Allah. Kuma wallahi 61 sun hauka. 60? Awo wallah. 61. Azumi wata guda ya gagare ka na farin haka fara karya shi. Ni kaga tahiya ta Allah ya shirya. To, tun da dai 60 sun hau ni, ai unhanin zunubi romo. Allah dai shiga horta muna.